Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da zan nuna mana yadda ake linkin ɗin contract address a CoinLive. Yanzu da farko za ka zo ka shiga cikin CoinLive ɗinka idan baka yi updating ɗinsa ba, ka yi updating ɗinsa kamar yadda kuke gani. Ni na riga na yi updating ɗinsa gashi. Sai ka zo ka dawo OKS. Sai ka lalamo ina OKS ɗinka take. Kamar yadda kuke gani gashi na taɓa OKS ɗina za ta buɗe. Za ka sa tamfirin ɗinka, sannan za ka jira in ta buɗe ma kamar haka sai ka zo ka taɓa gurin acid. Idan ka taɓa gurin acid za ka jira ta buɗe ma haka sai ka duba BNB gashi nan kamar yadda kuke gani. In ka taɓa BNB ka jira ya buɗe ma haka sai ka zo ka duba sorry bari in ɗan dawo da baya, sai ka taɓa deposit. Idan ka taɓa deposit za ka zo ka zaɓa gashi nan deposit crypto P2P buy crypto, sai ka taɓa deposit crypto. Idan ka taɓa deposit crypto ya kawo ka nan sai ka duba ina BNB sai ka yi sacin ɗinsa a nan gurin gashi nan a sama sai ka sa BNB. Kana sa zai fito ma haka sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi za ka jira ya gama sacin ɗinsa hakan nan ne ya buɗe gashi nan sai ka taɓa BNB BSC. To gashi nan in ya zo shi nan sai ka zo ka duba wanne za ka yi. Ka gashi nan BNB ne. Sai ka danna copy hakan nan kamar yadda kake gani, sai ka dawo sai ka zo ka shiga cikin CoinLive ɗinka. Idan ka shiga cikin CoinLive ɗinka yana haka sai ka taɓa kan wannan gurin hoton profile ɗin naka. In ka taɓa shi sai ka zo ka taɓa akwai wani gurin setting da za ka taɓa. Sorry. Yawwa to gashi idan ka taɓa haka ga nan wani guri da aka yi alamun abun airdrop sai ka taɓa shi na kusa da hoton setting ɗin nan. In ka taɓa shi haka zai buɗe ma haka ga nan ce start symbol text sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi gashi nan suka ce gashi nan number only. Nan kaga UDI aka ce ko nan kuma aka ce OKS deposit address. To wannan muka kwafo shine za ka zo ka sa wannan muka kwafo. Idan ka saka shi haka sai ka dawo da baya sai ka ƙara shiga cikin OKS ɗinka tunda sun ce UID sai ka zo ka kwafi UID ɗinka kamar yadda kake gani. Bari mu dawo da baya sai ka taɓa wannan idan yana kan acid sai ka taɓa kan OKS. In ka taɓa kan OKS ga nan wani ɗigo-ɗigo a sama mai kawa da akwati sai ka taɓa shi gashi kamar yadda kuke gani. To a nan gurin idan ka taɓa sai ka ƙara taɓa shi. In ka taɓa shi ka gashi ga nan gurin an ce ma UID ko sai ka taɓa kwafi ɗinsa haka. Idan ka kwafa haka sai ka dawo nan gurin da aka ce OKS user UID sai ka saka shi a gurin kamar yadda kake gani shi ma sai ka yi pasting ɗinsa. To idan ka haka gashi nan ya buɗe ma submit sai ka tura. Bari mu jira. To gashi kenan ya ce update successful mun tura. To insha Allahu za su tura mana coins ɗinmu cikin OKS kamar yadda kuke gani. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel ta mai suna Shamsu BK TV to ka daure ka danna mini alamar subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa. Na gode.